Ta tafi mana to menene a ciki ka tafi da sanin mutuncin mata dan Allah ka yi transfer ban da kashi mun transfer kai ka ji kunya wallahi a to da ka komai ta lahi wannan zan biya shi kuɗi ta tafi mana ta wani ba ne ogo ta dalilin mata mana kana da cash ne ko ni sai dai mun transfer ban da kashi mun transfer kai ka ji kunya wallahi a to da ka komai ta lahi wannan zan biya shi kuɗi ta tafi mana to menene a ciki ka tafi da sanin mutuncin mata dan Allah ka yi transfer ban da kashi mun transfer kai ka ji kunya wallahi a to da ka komai ta lahi wannan zan biya shi kuɗi ta tafi mana to menene a ciki ka tafi da sanin mutuncin mata dan Allah ka yi transfer ban da kashi mun transfer kai ka ji kunya wallahi a to da ka komai ta lahi wannan zan biya shi kuɗi ta t